ko ka sani ko kun sani ko ba ku sani ba, Naziru M Ahmad shine wato sarkin waka kuma shine sarkin mawakan arewa. Naziru sarkin waka inda har yayi waka sai ga cewa dubunnan mutane ko kuma nace miliyoyin mutane sun bibi wannan waka tashi, ba dan kuma ba sai dan dama Naziru sarkin waka yana da basira sosai inda a fanni ne wato na abin da ya shafi waƙoƙi a nan arewacin Najeriya. Wannan shine zai tabbatar maka da cewa babu shakka wato sunan da ake kiran Naziru sarkin waka da shi ya cancanta kuma ya dace da shi, domin wato inda waka ne, inda waka ta kai waka, inda har Naziru ya maka sai ka tabbatar da cewa lalle wannan waka ta yi, sannan kuma sai ka ji wannan waka ta fita daban a cikin wato sauran waƙoƙin da mawaka nan arewacin Najeriya suke. Babu shakka ko ka sani ko baka sani ba, Naziru ya iya waka kuma ya ƙware sosai a harkar waka domin ya riga da ya wuce wajen. Kai karan kanka ka san cewa inda har Naziru ya waka tana trending, sannan kuma dubannan mutane da baka tunani babu shakka suna bibiyar waƙoƙin haziki kuma fasihin mawaƙi, sannan sarkin mawaƙa na nan wato arewacin Najeriya wanda aka san da suna Naziru sarkin waka. A zahirin gaskiya ya cancanta a cincina kuma a bashi lambar yabo duba da ganin yanayin kokarin da yake wa masoyansa a kowane lokaci. Idan yau ne da farkon ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka, ina roƙon ku da alfarma da danna mana alamar nan ta subscribe da kuma alamar ƙararra, domin hakan ne zai ba ku dama da mun ɗaura sabon aiki a cikin wannan tasha ta mai albarka yake sanar da ku ba tare da an ɓata muku lokaci ba. Idan kuma kun riga kun ina so ku danna alamar nan ta like don ita ma tana taimaka mana sosai da sosai. Haka zalika muna so kuma ni share din wannan bidiyo da ma sauran wanda muke daura baki ɗaya zuwa dukkanin wasu group da kuke da su a cikin yanku na WhatsApp da kuma na Facebook. Na tabbatar da cewa lallai kuna supporting din Naziru sarkin waka sosai kuma kuna son waƙoƙinsa, zalika kuna son yanayin salon wato da Naziru M Ahmad yake yin waka da shi. Babu shakka ya cancanta a jinjina mai abash lambar yabo. Duka da a nan muka ji karshen wani bidiyo. Mun gode da kala gudunmawar da kuke ba mu ta share, like, comment da dai sauransu baki ɗaya.